ka fi samun waya na kunna ma game ka fi samun waya kuma yanzu ma kake son ƙara kunna ma wata game an sarkin wayo ba zan kunna ma game da kai yau ina assalamu alaikum. Mu alaikum assalam yawa ban bako ne da mu a wallahi ka ganin da rana tsaka an yi lafiya kalam alhamdulillah ya yau ya jama'a lafiya kalam masha Allah ya ibada wallahi alhamdulillah ai ana ibada kai ya ranan nan kuma da ake ta fama wannan rana ba a magana azumin yau bai da tamka gurin rana ina nuna ma ai sai dai Allah ya sa mu dace amin amin na gaya ma yanzu muka dawo daga masallaci fa na gaya ma ranan nan kai azumin nan ne yau yana ban miskina na shara da ƙir nake da ƙir zan kai azumin ka sayo mutane suna ta caya ma an yi rana gaskiya an yi rana yau suna ta magana yau an yi rana ai sai dai godiya kware ko sai dai fata Allah ya sa mu dace a zo da muka dawo daga masallaci baba ya dan kaka abin da kai ya dace aba ya za ka dau maganar yaro banda yaro da yayanci wannan magana ce mara kan gado in dai sun faɗa an yi din ba za su faɗa ƙarya ba kai ma ka hau ka zauna kaga ta yi ka tafi ta yi kawai ta yi kenan ba za a faɗa ma gaskiya tunda dai kai ma yanzu ka hau magana yaro garin da ka zauna gaskiya tunda dai yanzu yaro zai magana kai ma ka hau ka zauna garin wannan ba adalci ba kenan da ya faɗi gaskiya ya ba wai kace ba kaga kawai ka tayi zan fito in same ka ko gorin gida ne ba wai gorin gida bane kawai ka je zan fito in same ka to shikenan amma ni kama ban mamaki